yadda ake rayuwar aure a musulunci. Shi aure ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Bai kamata ga mace musulma ba kuma kima da mutunci ta dinga mu'amala da 'yan bori ko 'yan tsibu ko bokaye ba. Akwai hanyoyi da dama da mace za ta iya mallakar mijinta a sirrance ta hanyar musulunci ba tare da ta bi ta hanyar saɓon Allah ba. Hanya ta farko ita ce, yana da kyau mace ta gane cewa mijinta shine shugabanta, yana da daraja a kanta, da ba za ta yi komai ba sai da izininsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, da zan umarci wani ya ɗora goshinsa a ƙasa ya yi wa wani sujjada, da sai na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. Yana da kyau mace ta zama mai riƙon amana. Wannan shine abu na biyu da yake sawa ki zama mai kamalar zuciya, ko in ce tsaftar zuciya. Ki zamo mai riƙon amana ga kanki ko 'ya'yansa ko dukiyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kar mace ta ɗauki wani abu daga cikin gidan mijinta ta bayar ba tare da ta nemi izininsa ba. Kar ki ɗauki dukiyarsa ko abincinsa ko wani abu mai mahimmanci ki bayar har sai kin nemi izininsa. Ko da iyayenki ne za ki ba, ko ƙawayenki ko maƙotanki ko ƙannensa ko naki. Sannan yana cikin abin da yake sa mijinta ya ƙaunace ta, ta zama mai riƙe 'ya'yan mijinta ko da ba ita ta haife su ba, ko 'ya'yan kishiyarta ne. Abu na uku, ki zama mai riƙon addininki, domin namiji yana son mace mai addini. Yana da kyau ki zama mai yawan godiya ga miji. Da yawa daga cikin mata ba su da godiya, duk hidimar da miji zai musu ba sa godiya. Duk abin da ya mata ba ta godewa sai dai ta raina. Yana da kyau ki zama mai godiya, ko da abin da aka miki kaɗan ne. Wannan godiyar shi zai sa gobe ya ji daɗi ya ƙaro miki. Yana da kyau ki zama mai tausayin mijinki. Mace mai hankali ita ce mai jin kai da tausayi, mai tausaya masa dangane da wahalolin rayuwa da yake fuskanta, ba ta masa wulaƙanci. Miji yana da wasu matsaloli na rayuwa da dama, da nauye-nauye da ke kansa, naki da na yaranki, iyayensa, 'ya'yansa da ƙannensa. Akwai buƙatar mace ta dinga tausayawa mijinta, ta rinƙa yawan zama kusa da shi, da yawan nuna masa jin kansa da tausayinki. Sannan kuma ki rage kishi. Shi kishi ɗabi'a ce da Allah ya halicci mace da ita. Ba na ce ku daina kishi ba, a'a, ku ɗan rage, ku dinga tunani sosai. Sannan ki zama mai haƙuri. Sannan ki zama mace mai tsafta. Tsaftar jiki, musamman da dare lokacin da za ki zo kwanciya. Tsaftar tufafi, gida, kicin, bayi da sauransu. Sannan ki kasance mai iya girki, kowane irin girki ne. Ki yi ƙoƙari ki koye shi saboda ki burge mijinki, domin shi namiji idan kina so ki mallake sa, to ki iya girki sosai. Za ki ga yana ta jin daɗi da kuri cewar matarsa ai ƙwararriya ce wurin iya girki. Sannan ki kasance mai tunani. Ki kasance mai kula da harkokin gidanki da lura da abin da ke cikin gidanki. Ki kasance mai fara'a da iya tarbar baki. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da mata ya kamata su rinƙa yi domin mallakar mijinsu a sauƙaƙe ba tare da sun ziyarci boka ko malam domin kaucewa Allah ne, wannan kuma shirka ne mafi muni. Ku kasance tare da mu domin samun abubuwa masu dama na ilmantarwa. Arewa Loaded TV, taku ce.